shi kadai ne Allah ya godewa, shi ya samu kamul mahmud shi aka baiwa, shi aka tarawa fazila da wasila, shi daban ne a daban dama aka samo shi daga Allah ya fito da wa za a haɗa shi, ta dole a kyale shi a bar shi da Allah, wanda shi haka yake baya karewa, a kujerarsa shi kaɗai ne ba a canzawa, kowa ya zo za ya tafi shi ko lalala, kaga farkon wanda Allah ya yi alkawari dan shi ya shiga cikin masu shaida dan girman shi, ya basu kaddatu ya mushi ko da sun kibula, idan ya zo dole su ajiye aikin su bi shi, shi kadai ne shi ba a tarayya ba da shi, shi wa da ne shi kuma talla jalala, al-yawma akmaltu lakum shi ya kawo ta, shi kadai ya cika wa Allah wai ko kun manta, kowa ya takaita nawa ko ya bulla, inna fatana laka zancen Allah ne, Mustapha ai kai dumbudin Allah ne, gafarar masu tuba kai ne a wajalla, Ruhul Qudsi sirrin tauhidi, babu tauhidi in ba kai saibal madadi, idan kai ba sallah sai da kai aka ji Allah, birgar zuciya ta ji na same ka, ni da kai ka ce Ahmad na baka, sabatin soyayya ruwa sasabila, alwadud kai nake roƙo dan Mahmudu, mai salatin godiya ka miƙa shi ga Amadu, ya bani mukamin nan ya kai ni Madinan nan, bani mukamin nan na fardul a'la.